Duniya makaranta. Ba dole ne ka faɗi abin da ka sani ba, amma yana da kyau ka san duk abin da kake faɗi. Tunaninka naka ne, amma magana da zaran ka furta ta fita daga ikonka. Duk wanda yake saurin amsa tambaya, lalle ne sai ya yi kuskuren ba da ansa. Kada ka ɗauka cewa duk wanda ya yi shiru kurma ne. Wani ya yi shiru ne yana jiran lokaci, wani ya yi shiru ne don yana nazari, wani kuma kawaicinsa shine maganarsa. Kada ka yi dariya sai akan dalili. Kada ka shiga abin da bai shafe ka ba. Kada ka tambayi abin da baka da buƙatarsa. Kada ka zauna da wanda baya ɓoye asiri. Kada ka yi maganar da bata da amfani.